PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Agaji. Tunziri ya zo, kauce tunziri ya zo, ga tunziri, ga tunziri ya zo, ga tunziri. Kai, yanzu kuna tafiya kuna da hanya ne, a wani yana kaman yana buɗa cikin. No, ba buɗa muke ba, normal ne kawai, wucewa za mu je nan gida. To daga yau, na hana wucewa ta nan. Idan yaro yana kokonto a cikinku ya gwada cewa sai ya bi kakannin shi wanda suka tafi ciyani guzuri ya kare musu. Kada oga furi Mai gida. ku yi mun furi da su yaro musu. Tunziri sai ka yo kulawa, abinda ka yi ba kyautatawa, ka kula duniya ba mata bata bace ba, ka kula rayuwa ba mai ɗaurewa bace ba. Tunziri zalunci ba kanka aka fara ba, tunziri mai kaga bai ɗaurewa, tunziri ka daina wanga bai kyau da kai ba. Tunziri ya zo, kauce tunziri ya zo, ga tunziri, ga tunziri ya zo, ga tunziri. Tuni yaran nan a shekaranin marasa kunya ne. Ka san me na so? Ka faɗa oga. Na so a ce ɗaya ya tsaya a cikinsu ko bubbuga mar ƙarfe a muƙamuƙinsa. Ai gaba ɗaya guduwa suka yi.
gaba ɗaya area mara kunya ba wani mara kunya ba za su iya ba. don uwarku kuna jina kuna ta tafiya kuna dariya saboda ba ku da tunani ko ka san Maradona kun san shi kun san fili Na filas? kai ko na ina ne ma na ci uwarsa da ke yau ranar dariya ce kuna wani magana mara kan gado mara lissafi kuna tafiya kuna hada hanya. me kuka tara me aka tara muku ba ku da amsa ku yau za ku ci uwarku kada mai gida furi Mai gida. a yi musu furi tunziri sai ka yo kulawa abinda ka yi ba kyautatawa. Duk wanda ya tsaya ku buga war karfe a zuwa a ce in na yi ba mara kafin Ba wani mara kunya a area gaba ɗaya. ko kuna nan ba ga ce da ne da wata. Wa alaikum salam. Ke kina nan kina shara kenan hankalinki kwance. Ke waya hankalinki gaba ɗaya a tashi kin wani shigo mutane gida lafiya? To ga mutumin ki can yana bakin toka yana rashin mutunci a cikin gari. Wa kenan? Wa yake da shi kuma ya wuce Audu Tunziri. Ko kina da wani ne bayan shi? Kai. Ban san me yake damun Audu Bola ina zuwa barin ɗauki hijabi. Agaji, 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 agaji. Gaskiya ni ban san me yake damun Audu ba wallahi tallahi. Kai. San me yake damun ki da Hausa hauka soyayya. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin mashi ya rusa agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin mashi. Ina kuma sauke. Lafiya don asiya. Ba gaskiya. Umma wala yanzu ne ta zo ta ce in ɗan raka ta nan za ta je wani guri. To kuma Abida aikin san wannan bokitin kuma ko ina amfani da shi. Wala na rike shi ne kin san mutane yanzu sai su ta tsaida ka a hanya su bata maka lokaci shi yasa na rike shi saboda ya dan zama min garkuwa. Daga nan ma sai mu yi ruwa. Yawa To shikenan Allah ya kiyaye. To a da lafiya. Allah kiyaye. Sai kun dawo. Salamu alaikum. Gidan ma fa ba kowa ne a cikin shi ba ko? Wa alaikum salam. Yau Ya yarinya na Abida. Abida. Ha. Tana ina ne? Ba fata nan. Ina ta tafi? Sun fita da ita da Asiya wai za ta raka ta wani wuri. Yanzu nan gaya miki daga yaron nan. Tunzire yake ko a tunzira? Yana ta rashin mutunci ba kama hannun yaro. Akan kunne na mutane ke magana wai inda Abida na nan ita ce za ta iya hana shi. To kin ga ko in haka ne har mutane suka gano cewa yana wani abu ba zai iya dainawa ba sai da Abida. To ana cikin matsala. Kwarai. Buri ko ya kama da mutum. Saboda ni nan na ganta da abun ɗiban ruwa ma fa nake tambayar ta ina za ta shine ta min ƙarya ba ta gaya min abin da za a je a yi ba. Malam bi ta ka dawo da ita kawai. Sun dai fita da ita da Asiya. Ina ma zan san ina suka je ai ba lalle gidan su Asiya suka je ba. Ta yi wucan suka tafi. Shi wannan hadisin yau a kansa kawai za mu yi hamuta da karatun. Hadisi ne za mu yi shi guda ɗaya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sabbani min ummati. Idza salahat salatu ummati wa idza fasada fasadu ummati al ulama wal umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka al'ummata ta shirya ko ta gyaru sarakuna da malama ne suka gyara mu ita. Yace idan kuma al'ummata ta lalace sarakuna da malama ne suka lalata mu ita. Kuka to ya ilahi alamina
yaya ba za mu tsaya mu zuba ido mu ga wannan abu ya faru akan mu ga lalle an tsaya an gyara shi, mu ba da shawara makaranta ta aikin ta a gurin nan. Ina ba ta ambace ni ya kamata mu ci gaba da yi musu addu'a cewa Allah ka shirya mana su. Sai kuma ɗaya hadisi yake cewa wa izzati wa dalali li an taqimanna min az-zalimi fi ajalihi wa ajalihi wa li an taqimanna mimman arama zanuman wa qaddara ala nasrihi wa lam yaf'al. Allah ya rantsa ce wallahi na rantsa da girma da zati ya da ta duk mutumin da bashi al'umma ta isa amana wallahi ba na mashi ba da ke da mu azaba. Banda Walidu bin Mugira wa kaji Allah zai wa azaba, kowa ya kai mala'ika ne zai maka. Saka dole ne wannan lamari da kuke gani ya faru diyan da ake so a tunziri ya zo kauce tunziri ya zo ga tunziri ga tunziri ya zo ga tunziri ya zo haba tunziri me ne ka kadi bota kartun banda suke biyo bayan ka sai ka ce mutanen arziki wani dai ne kuna zo kuna razana mun dalibai tunziri ya zo wala ina jinka ni ba ban ga girman ba fa ba girman ba to yanzu wannan abin da kake kana ji shine daidai abin da kai kana keta alfarmar makaranta dan ban tunda ban ga girma ba to ka ci darajar Muhammadiyya haka zaka ce to shi kenan yanzu wannan kartun ban da ka dago suna binka a baya wannan shine abin da kake gani shine kake daidai ya mana mala wai wannan da kake ce musu garada wannan ba ɗaliban ka bane ɗalibai na ne kwarai kuwa wannan ni ba ɗalibai na ne wai ne ɗalibai naka kana ganin shi ne daidai abin da kai malam tunzuri ka fa kiyaye ni fa ka san me tura suke cewa keep quiet wa kiwa keep quiet me kiwa to wannan tsuntsayen sun ka isa yanzu ni na ce musu keep quiet haka sun yi shiru kai ma ka isa ka yi wani siddabarin su yi shiru a kai yaro ni malamin ilimi ne ba malamin tsafa ne ba kuma malamin kulumboto ne ni malami ne na ilimi ne ke ba da karatu a iya sallah a iya zumunci ka gane ni ko ba gane ba ni ba irin wannan nake yi ba wai da Allah tsaya mana malam wai wannan zuba da kake karatu surutu kana ta waya mutu ni ba ban ce komai ba kai na faga ma ka fa dai zo mun ne kana firgita mu dalibai zan kuyi maganin ka wallahi da kai da wa'annan mutanen banga su kuyi bayan ka kai idan dai wucewar mutana shi yake hana ku karatu kuke tsorata ko to wallahi ba za ku yi karatu ba haka zaka ce saboda mu hanyar mu ce nan ta wucewa don haka ba wallahi ba wani shegi da isa yana mun muci sai dai ku daina karatun banda zaki kar ka fito ka dahi in gane inda kake malam kar ka fito in gane inda kake ba malam Allahu akbar ba ɗarki a cikin zaka dinga Allahu akbar ka ci darajar littattafai wallahi Allah shirya naji da nasi jika za ga ni ba maganin abu tunziri sai ka yo kulawa abinda ka yi ba kyautatawa ka kula duniya ba matabbata bace ba ka kula rayuwa ba me daurewa bace ba wallahi ku kwashi kayan ku ga tunziri nan ku kwashi kayan ku ga tunziri nan tunziri kuma Asiya ina za ki je wai tunziri ya zo kauce tunziri ya zo ga tunziri ga tunziri ya zo ga tunziri ya zo kauce tunziri ya zo ga tunziri ga tunziri ya zo Buhari siraja na kune ni na dorayi yazidi buro da ne mai waka ta dausayin so anan na tsinci mai so na da tausayi soya su kai sharhi waya an kai Allahu ka zammin garkuwa
sammani duka biya zidi sai na je na ta can haka asada ta ke je na gani da yasilar haɓaka ta fannin waka sana'a ta yan uwa kuma timin komai a duniya. Kamar kin mun wani abu kenan a baya ko? Ki rubuta min kaf abin da kika kashe mar. In ya so sai ki kawo a biya ki. To abin da baki sani ba kuɗi bane suka haɗa ni da ni da Abdul, zuciyoyi ne suka haɗa, don haka ki kama gabanki ya 'yan mata. Magana nake me ki damun ki ne? Uwarki ce. Tunda kake son Salaha alaka ta haɗa ku ta ƙauna, to kai ma ka ɗauke ni kamar ni mahaifiyarka ce. Ni ma zan ɗauke ka matsayin ɗana na cikin da. Abba, idan ba Abida matata ba ce sai na aure ta ba ta ce shege ne. Ina cikin mawuyacin hali a rayuwata. A gaskiya kana cikin tsaka mai wuya. Wai kai tsakaninka da Allah nan shine majalisar shaye-shayenka? Kai ga mugun nan da ko karfan mu zuba. Wanin kakkace zaka min kishiya nan kusa ban hana ka yin aure ba. To ka ci darajar Muhammadiyya. Kar ki sake ki lalata mi ke kuma kin zauna kina sauraron ta. Ko? Tashi ki fita. Ya hakuri in mazan. Ki tashi ki fita. Hakuri me? Agaji, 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 agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa halƙawarin mashi ya rusa. Agaji, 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 agaji.
agaji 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 agaji. PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.